Sabon iskancin fati washa. Tabbas fati washa ta fiye taurin kai. Dalili shine har yanzu bata cire hotunan matsatsin kaya daga shafinta na Instagram ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka wuce fati washa ta saki hotuna a ranar Independence Day, wanda suka kawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Hotunan sun yi matukar munanta a faɗin duniya gaba ɗaya, wanda ya jawo masoyanta da kuma abokanta suna nuna rashin jin daɗinsu game da waɗannan hotunan.